So ya shige ni, ƙauna ke bani, jini shi da hanta, soka kai da fata, juna mun fahimta, idan kun ka duba, ƙaunar ta yi min gini, wa za ya kai ta barai ya fi, a zuciya ta yi gini, da hannu ba zai iya taɓa shi ba. To masu sauraro, wannan na shahararren mawaƙin Hausan nan ne, wanda aka fi sani da Umar M. Sharif. Umar M. Sharif shahararren mawaƙi ne wanda aka haife shi a garin Kaduna a ƙasar Najeriya kenan. To, ya taso yana harkokin waƙarsa a garin Kaduna har ya fara samun magoya baya, masoya kenan. Sai ya shigo Kano sama-sama yana harkokinsa har Allah ya kai shi a wannan ƙadamin da yake kai na ɗaukaka. To, Umar M. Sharif ya kasance ba shi da mummunar zuciya, kuma sannan yana yi wa masoyansa barka a kowane lokaci idan har suka zo gurinsa. To, wannan ɗan kaɗan kenan daga labarin Umar M. Sharif, duk da cewa ya ɗauki jinjinar ban girma sosai daga harkarsa ta waƙa, daga farkon fara harkarsa ta waƙa zuwa wannan lokacin wanda bai san adadinsa ba. Da haka muka kawo ƙarshen wannan al'amarin. Idan har yau ka fara zuwa, sai ka yi maza ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora. Idan kuma dama tun can kai ma abocin shigowa ne idan ta yi wannan namu mai albarka, sai ka danna mana like, ka haɗa da yi mana comment, sannan ka yi mana share domin mu ji menene ra'ayinka, menene ra'ayinki, menene ra'ayinku a dangane da wannan bidiyon. Mun gode. Arewa Plus.